zababben shugaban ƙaramar hukuma ya rasu bayan lashe zaɓe. 'Yan sanda sun kama ɗan damfarar da yake cewa shi aljani ne a jihar Kano. Gwamna ya yi fashin baki game da guraren da gwamnatin jihar Kano take siyarwa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama wani ɗan damfara da yake cewa shi aljani ne. Bayan ya shafe shekaru 3 yana cinye soyayyen naman kaji da naman kai da sunan aljani. A wani faifan bidiyo da ya ringa yawo a shafukan sada zumunta, an ga yadda jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya bayyana yadda wani matashi ya kai ƙorafi ofishin 'yan sanda da ke unguwar Bamfai Kano. Mutumin ya kai ƙorafi ne kan cewa wani aljani ya shafe tsawon shekaru 3 yana kiransa a waya, yana tilasta masa ya kai masa kaji, soyayyu ko dafaffu, har ma da kan rago da nasa. DSP Kiyawa ya kuma ce mutumin da ya kai karar ya kuma bayyana cewa aljanin ya ringa tsoratar da shi cewar muddin bai kai abin da aka umarce shi ya kai ba, zai iya mutuwa ko kuma a kone masa gida. Ƙarƙashin jagorancin CSP Abdulkarim Abdullahi tare da ba su umarnin duk inda wannan aljani yake a kamo shi, in ji Kiyawa. Rundunar wannan 'yan sandar jihar Kano, in ji ta bakin DSP Kiyawa, ta samu nasarar tafko wannan mutum da ya dinga yi wa waɗanda ya saba damfara cewar shi aljani ne. Bayan mun kamo shi, mun samu kayayyaki a tare da shi da suka hada da layuka da kudade dalar Amurka da nerori duk na bogi da sauran tarkacen kayayyaki irin na tsubu. A cikin faifan bidiyon ana iya ganin Aliyu Haruna Usman mai shekaru 34 wanda ya kai korafi game da wannan aljani, yana amsa tambayoyi daga DSP Kiyawa wanda ya nemi ƙarin bayani daga gare shi. Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani ya kawo korafi a nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bamfai akan cewa tsawon shekaru 3 wani aljani yana kiransa a waya, yana sawa yana kai masa kaji, soyayyu ko dafaffu, har kan rago ma, bayan na rago har da na samu ana sa yana soyawa yana kaiwa da kayayyaki da dama, wanda an tsoratar da shi a nuna cewa in fa bai kai ba zai iya mutuwa ko a kone masa gida. Bayan kawo wannan korafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya tada 'yan sandansa na Operation Pop Ada, wato kankace kobo, a ƙarƙashin jagorancin CSP Abdulkarim Abdullahi, tare da ba su umarnin lalle duk inda wannan aljani yake a je a kamo shi, wanda ubangiji Allah ya ba mu nasara. Bayan an kawo wannan korafi, muka je muka yi bibiya muka kamo wannan bawan Allah, wanda bayan mun kamo shi muka same shi da waɗannan kayayyaki, ga kuɗi nan 'yan daloli na boge, ga kuɗi nan na ƙasar Najeriya su ma na boge, ga layu, ga turare kala-kala daban-daban, haka zalika ga wani ƙwarya da hoton hatimi a ciki, da kuma waɗannan kwalabe da rubutu a ciki, har da guru ma wanda gashi, wanda yanzu dai za ku je daga shi wanda ya kawo wannan korafi. Me sunanka? Aliyu Haruna Usman. Shekarunka nawa? 34. To a takaice me yake faruwa? Abin da yake faruwa, aljanna ce kira na a waya, lalle ga abin da zan musu a rayuwa, in na ki abu 2 zuwa 3 zai iya faruwa gare ni. Suka taya min da hankali kwata-kwata a rayuwata, aka fahimci gaskiya a yanayin da nake ciki ina buƙatar taimako, kuma Allah cikin ikonsa aka yi gamdakatara suka ɗau kuɗin bogi suka bani, kuma da suka bani na kawo rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, na haɗa musu da wannan lamba aljani da yake kira na, kuma suka bincike Allah ya ba su iko da nasarar kama wannan aljani da suka yi. To kai da me kake ba aljanin? Wanda nake ba shi akalla ba a kasara ba, akwai kaji, in ma sun yi kaɗan kajin, ɗayan aljanu wai suna kawo ƙorafin sun yi musu kaɗan, da akwai sannan ma na kai ba kai ba aka aljani soyi da ke ni, yanzu nake gaya wa shi wanda ya haɗa ni da su yake ce min ayin ya haƙuri ba matsala zai shiga tsakaninsu, banda irin wuyan sa haka, nono ƙwarya ɗaya haka zan siya. An kai tsawon wanne lokaci kana wannan abu? An kai shekara 3 ina yi a baya, yanzu kuma da suka dawo a wannan rintsin kuma gaskiya na gaba zan iya zama haka ba, wanda an kai mahukunta don su shiga cikin lamarin da yi ba abin da zan iya a ciki, su Allah ya dora. To alhamdulillah, bayan wannan korafi da ya kawo, muka bibiya, Allah ya taimake mu, muka kamo wannan bawan Allah da kuke gani, wanda bayan mun kamo shi muka samu wanda kayayyakin nan da na faɗa duk a tattare da shi muka samu, wanda gashi za ku je daga bakinsa. Me sunanka? Sunana Umar. Shekarunka nawa? Shekaruna 28. A ina kake da zama?
Kai dan asalin ina ne? Dan asalin Gashiwa wace jiha kenan? jihar Yobe. To cire wannan hular mu gani da kyau. To ka ji bayanin da kai yayi. Akwai wani ƙarin bayani? ƙarya ke ko zuwa yake a so yake a mai kuɗi ya ce iya so zai kai Mudansir and Brothers, sannan kuma yayi abubuwa kala-kala domin ya kuɗin nan. Dan abubuwan da yayi ma kai wasu ma ba na son faɗi a bakina. Dan abin da ya gaya min ce in ya gaya min zan ji ba da in ce gaya min kamar me. Ya ce Bilal da har neman maza ma yayi a kan ya kuɗin nan. To kai wanda dare bibiyan mata ladi ya gage mana abu. To kai yanzu waɗannan a gurin wa aka samu waɗannan kayayyakin? Ne wannan taron na ne. Wannan ƙwaryar fa? Suna gari ma na sayarwa dubara bane. To wannan kudaden da muka gani fa? Wannan kudin na Ali ne gahi na kuma iya da wasu ma a gida an mai a wani wajen mara kyau a Nijar an da ya gaya mu. Kudin sa ne boyewa yake kai kasa Nijar akan iya ganin kamar na iya ba zan mai ba. To Allah ya kiyaye, kamar yadda kuka gani yanzu dai mun dukufa kan bincike na ganin cewa mun bi diddigi mun gane cewa wannan kudade da aka buga su waye suke buga su kuma taya suke shigowa wannan jiha. Allah ya kiyaye. Abin da yake faruwa aljanu ne ke kira na a waya suna faɗa min lalle ga abin da zan yi musu a rayuwa. Idan kuma na ƙi abubuwa 2 zuwa 3 za su iya faruwa da ni. Suka tayar min da hankali kwata-kwata a rayuwata aka fahimci gaskiya a yanayin da nake ciki ina buƙatar taimako. Cikin ikon Allah aka yi gamo da katar suka bani kuɗi na bogi. Ni kuma na ɗauka na kawo wa rundunar 'yan sanda na kuma haɗa musu da lambar wannan aljani da yake kira na. Kuma suka yi bincike Allah ya ba su iko da nasarar kama wannan aljani, in ji Aliyu. Aliyu ya kuma bayyana cewa sukan buƙaci ya ringa kai musu abubuwa da dama. Aƙalla nakan ba su kaji da wuyansa da nono, ƙwarya ɗaya da nakan siya lokuta-lokuta. Na kai shekaru 3 ina yi musu wannan hidima, amma yanzu gaskiya na ga cewa ba zan iya ba shi yasa na ce bari in kai gaban mahukunta. Abinda Umar Aljani ya shaida wa 'yan sanda. Rundunar 'yan sandar wacce ta riga ta tafke wannan mutum da ke ikirarin cewa shi aljani ne, wanda ya bayyana mata cewa sunansa Umar, kuma shekarunsa 28, yana kuma zaune ne a unguwar Badawa. Ya ce da shi ɗan asalin garin Gashuwa ne a jihar Yobe. Ƙarya yake yi, ya ce yana so ya kai kamar Mudassir and Brothers, sannan kuma ya yi abubuwa kala-kala domin ya yi kuɗin nan, in ji Umar Aljani. Ya kuma ƙara da cewa, ya yi abubuwa kala-kala, gaskiya waɗansu abubuwan ba na so in faɗa da bakina. A faifan bidiyon da ya an nuno wasu tarkacen kayayyaki na tsibbu da suka haɗa da wata ƙwarya da a cikinta aka rubuce ta da wani hatimi na Larabci, da farin ƙyalle da takardu da turarurruka da wasu kwalabe da wasu gwangwanaye da ba a nuna abin da suka ƙunsa ba. Akwai kudade damin dalar Amurka da Nairar Najeriya da Umar Aljani ya shaida wa 'yan sanda cewa duk na bogi ne. Wannan kudin da kuka gani na Aliyu ne, kuma yana da wasu tari a gida, an yi masu wasu duk na bogi har a Nijar, haka ya faɗa min. Umar ya sake shaida wa 'yan sanda. Rundunar 'yan sandar jihar Kano ta ce yanzu haka ta da kuba kan binciken ganin cewa sun bi diddigin waɗannan kudade da yadda ake buga su da kuma shigo da su Kano ko kuma Nijeriya baki daya. Allah ya kyauta. Kuna sauraron labaran ne daga tashar Arewa Royal Star TV. Alhaji Ali Bebeji, sabon shugaban ƙaramar hukumar Bebeji, ya rasa ransa ne a daren jiya Litinin, kamar yadda jaridar Alƙibla ta bayyana. Sanarwar ta fito ne daga bakin ɗaya daga cikin jami'an yakin neman zaben mamacin, wato Ibrahim Adamu Tiga, wanda ya bayyana irin ƙoƙarin da suka yi wurin miƙa marigayin babban asibitin Bebeji kafin rasuwarsa, wanda isar su ke da wuya Allah ya karɓi rayuwarsa. Ci gaba da tafka muhawara a jihar Kano da ke arewacin Najeriya game da zargin da ake wa gwamna na jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje game da cefanar da wasu daga cikin kadarorin gwamnatin jihar Kano. Kamar yadda jaridar BBC ta wallafa cewa zuwa yanzu ana cewa an siyar da yawa daga cikin kadarorin jihar, wasu kuma an siyar da wani sashi nasu, yayin da ake tattaunawa yadda za a cefanar da waɗansu a nan gaba.
Sai dai gwamna Ganduje da kwamishinansa na yada labarai Muhammadu Garba na fitowa akai-akai na cewa ba siyar da guraren aka yi ba. Ana ba da su ne ga masu bunƙasa gurare zuwa wasu 'yan shekaru, kafin daga misali su koma ƙarƙashin ikon gwamnatin jihar Kano. Amma da yawa daga cikin wasu masu yaƙi da wannan manufa, kamar su ɗan takarar gwamnan jam'iyyar PDP. Amma da yawa daga cikin masu yaƙi da wannan manufa, kamar su ɗan takarar gwamnan jam'iyyar PDP a shekara ta 2019, Injiniya Abba Yusuf, da ya shigar da gwamnatin Kano ƙara a baya kan zargin cefanar da kadarorin, suna cewa ana yin abubuwa ne a kudundune, ba a bari mutane su san halin da ake ciki. Wasu daga guraren da ake tunanin an cefanar su ne kamfanin gidan jarida na Triumph. Wannan kamfani shine yake buga jaridar Triumph da kuma Alfijir da ake bugawa da Ajami. Yana daga cikin guraren da ake zargin an siyar da su ga baki ɗaya. An rawaito cewar gwamnati ta ce ba a amfani da ginin yadda ya kamata, shi yasa ta yanke shawarar ba wa 'yan kasuwar musayar kuɗi ta wafa su ci gaba da amfani da shi. Sai kuma filin parking na Shawuci. Wannan fili an gina shi da jimawa, kuma irin girin zamanin da za a dinga ajiye motoci da sauran ababen hawa na masu sana'a da ke kewaye da wajen domin samun kuɗaɗen shiga ga gwamnati jihar Kano. Amma maganar da ake yanzu an rushe wajen, kuma hakan ya dugunzuma ran al'ummar jihar, ganin cewar an yi almubazzaranci da kuɗaɗen. Hotel ɗin Daula daɗaɗɗen hotel ne mallakin jihar Kano da ake saukar bakin jihar Kano, ake bayar da shi cikin sauƙi ga masu son amfani da shi domin samun kuɗaɗen shiga. Wuraren da ake zargin an sayar da wani sashensu: makarantun sakandare. Mafi yawan jikin makarantun sakandare da ake da su a jihar Kano ana zargin an siyar, domin kuwa za ka ga shaguna a jikinsu ta ko'ina an fitar. 'Yan kasuwa duk sun kama suna ci gaba da harkokinsu, wanda hakan ya sa mutane suke kokawa kasancewar lokacin da yara suke ajujuwansu domin yin karatu, su kuma 'yan kasuwa sun tayar da injinansu don yin kasuwanci, wanda hakan yana hana yara sauraron karatun yadda ya kamata. Filin wasa na Sabon Gari. Filin wasan ƙwallon ƙafa ne da ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Kano Filas take buga wasanninta. Shi ma an siyar da mafi yawan katangar da ta kewaye shi ga 'yan kasuwa. Masallacin Idi na Ƙofar Mata. Filin masallacin da kuma kewayensa ya zama cikakkiyar kasuwa na wani ɓangaren kasuwar sai da kaya na Kwari, wani ɓangaren kuma kasuwar Ƙofar Wambai. A ganin gwamnatin jihar, bai kamata a bar guri kamar masallaci ba. Masallacin Juma'a na Fage shi ma an sayar da wani ɓangare, baya da zabtarar wani sashi da aka yi domin faɗaɗa gadar saman da aka yi, wadda ta tashi daga Wafa zuwa titin Maganda. Wuraren da ake zargin ana shirin sayarwa: gidan ajiyar namun daji wato Zoo. Labarin za a siyar da wannan gida ya janyo cece-kucen da duk na baya ba su janyo ba, domin kuwa ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da na masu rajin kare muhalli da tsirrai duk sun tofa albarkacin bakinsu kan wannan batu. Wasu na ganin cewa cikin ƙwaryar birnin Kano babu wani waje da ke da dausayi sama da wannan gida, idan kuma aka sare su zai zama cutarwa ga muhallin. Sai dai gwamnatin ta ce su take ta sauya wa dabbobin guri domin tausaya wa halin da suke ciki, ganin mutane sun cin musu, ba kuma sa samun iskar da ya kamata su samu. Gidan Zakka, wannan ne wuri na baya-bayan da ake zargin gwamnati ta bayyana aniyarta na siyarwa da shi, ko da yake gwamnatin ta ce wani bangare na jikin ginin za ta yi amfani da shi, amma ba ainihin ginin gidan ba. Amma masu lura da gidan sun yi alkawarin ba za su kyare wannan lamari ya afku ba, za su shigar da ƙara gaban kotu don ɗaukar mataki. To Allah ya kyauta. Kuna sauraron labaran ne daga tashar Arewa Royal Star TV, tare da ni Hajara Nasiru Adam.